airtel ba kamar da za a baka nambobin ba za a baka namba ne based on abin da ake faɗa need abin da kake bukata so kaga a ce a sun ba da layuka haka a zube wani ya zo ya dauka ba zai yi ba nan yanzu kuma akwai abin da muke kira system audit yanzu haka ana ta auditing duk wani namba da aka yi rijista zuwa april 6 ga watan hudu ko miliyan 10 ne duk layukan za a kulle su za mu sake dauka ai layukan ba na MTN ba na operators ba ne na NCC ne mu muke ba su layukan layukan za mu dawo da su kaga in muka dawo da su gabaki da rijista da aka yi zai zama useless za mu sake ɗaukar su fresh sai a canja musu nambobi sai a in ana bukata guda miliyan 1 sai a baka miliyan 1 kuma muna da system da miliyan 1 da aka baka yau aka activating za mu ga office namu su kuma za su gani kaga za a duba SSS za su ga ya aka activating wannan abu to abin da yasa kaga ake ta shifting wayannan abubuwan don a tabbata an yi abu mai kyau so batun wani layi a sake sai da layi daga shida in dai aka kulle ba layi da za ta sake aiki in dai ba hada ta da nim ba kai ko layin ka ne in ba nim duk layin da bai da nim kuma nim mutane suna kuskure kamar da na je wani gari na ga ana sai da nim ne nan ma sai da nim in ka sai da nim mai yawa kaga suna na Shu'aibu mai yawa sunan ka Abubakar a nim nan baka Abubakar ni kati da na register da shi Shu'aibu kaga ba yadda zai yi hau duk banza ne kaga in kuma kace to ni na rijista guda zan maka rijistar layi guda 4 to kaga akwai illa in aka ja kai barna kai za kama gaskiya ne ni na sai na ba yan fashi suka je suka wannan abu kai za kama wannan haka yake duk document hoto bayananka zai fito that's true to kaga abinda mutane ba su ga ko jiya na yi hira a rediyo kaga na yi maganan illan sai da nim abin da nim din kuma ko da ka sai da bai da amfani in kai rijista layi ya fi guda 4 ko 5 daga nan baya daukawa so kaga in ka ba wani kai kayi ɗaya sai ka ce to ba ni 20,000 ka je kai rijista guda 4 in yayi fa sai da wani zai kuma ba ma shi zai ba kai din za ka yi ka ɗauki ka gaba shi ka sai da don ba yadda zan zo da nim number ka fiska na daban da mai nim number za a mai rijista sai dai in rikici in kuma aka yi haka duk agent ko dealer ko operator da ya haka system audit ga baki da don ba mu kaɗai ba ne da DSS da SSS in aka yi barna za su duba wani abu za a nemi record in aka gani shi operator ya shiga problem wanda ya register ya shiga problem mai nim ya shiga problem that is true to ka gani so shi yasa muke ta kokari muke ta amfani da radio da kuma mu haɗu da kungiya kamar naku a wannan in akwai kasan shi abun ba monopoly of knowledge sai Allah gaskiya ne kaga yadda muka haɗu da ku yanzu kaga ka bani information da bani da shi shi ma ya bada information da bamu da shi kaga za mu haɗa sai mu rubuta report yanzu muka koma kafin 6 za mu yi report mu tura shi chief executive namu a hansa duk wani report da muka yana shiga yana duba